تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙara tabbatar da halitta ga baki daya, yana ƙara kuma nutsar da zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa duk abin da ya faru saukakke ne, bayani ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala cikin nahanu ya ƙarfafa magana, maimakon kawai a ce nahanu nazzalna alaikal qur'an sai da ƙara cewa inna nahanu, lalle mu ne. Dan abin ya ƙara tabbata, lalle mu ne da zanna alaikal qur'an tanzila, mu ne muke saukar da alqur'ani a gare ka tanzilan saukarwa. Fasbir li hukmi rabbika, saboda haka aka rarrashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri akan hukuncin da ubangijin ka yayi. Yana daga hukuncin da ubangijin ka ya zabe ka zama manzo, to kai haƙuri akan wannan aiki da aka baka. Yana daga hukuncin ubangijinka tirewar wasu mutane da ƙin yarda da abin da ka zo da shi, shi ma hukunci ne na Allah. Dan da Allah tabaraka wa ta'ala wato ya ga dama da ja'ala nasa ummatan wahida, da Allah ya ga dama kowa musulmi zai zama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ni na kaddara su sassaba a tsakaninsu, ni na kaddara cewa wasu ba za su yi imani ba, ni na kaddara cewa wasu za su tire. Saboda haka wannan ma hukunci na ne, saboda kai hakuri akan abin da na hukunta. Wannan girmamawa ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah da kansa yana rarrasarsa saboda nauyin aikin da aka bashi. Sannan ja hankalinsa kuma wala minhum, karka kula daga kafirai, asiman mai yawan laifi au kafuran ko mai yawan kafirci. Kila an ce utubatu bin rabi'a da wali dan magira, su Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan magana, ko kuma kowa ma waye yake da wannan suba mai yawan zunubi da yawan kafirci, maza Allah kare kula shi, ba kuma maza Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har kai kanka kai ma da kai ake. Wala tudiminu asiman aw kafura. Idan kana tare da mutane to ka duba waye mai wannan sufar a cikin su, mai wannan sufar a cikin su to karka kula shi, ko mai yawan laifi ko da wanda yake kafiri, Allah za ka bi. Kamar yadda a wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu taqilla wa la tudil kafirin wal munafiqin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tsaya ya ci gaba da tsoron Allah da yake da bin Allah da yake, kar ya kula kafiri, kar ya kula munafiki. To kowaye ma yake da wannan, Allah ya umarce mu da wannan magana cewa mu yi kokari idan kana da wani aboki a sharari, kar ka kula shi, kar ka biye masa, domin zai ja ka ne zuwa ga halaka. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. واذكر اسم ربك, kuma ka ci gaba da bauta a ubangijinka, ma'ana ka ambaci sunan ubangijinka bis salati a cikin sallah, bukuratan da safe wa asilan da yammaci. ma'ani ya lil fajr ana nufin sallar asuba ana, wa zuhur da sallar azhar, wal asr da sallar al'asr. Allah tabaraka wa ta'ala yana umarta annabi sallallahu alaihi wa sallama da wato ya dinga ambatan Allah safe da yamma, bukuratan wa asila, safe da yamma ambatan Allah. Shi sa a nan wato Allah ya bayyana da cewa suna, domin da yawa wasu sukan ce an ce zikiri ma ha alqur'ani kenan, alqur'ani yake ne ba zikiri ka ba. Sai Allah ce wa isma rabbika, isma rabbika, ambatan sunan ubangiji shine Allah, ma'ana da sauran sunayen Allah tabaraka wa ta'ala. Yawan ambatan Allah wato babu abin da yake ƙara kusanta ɗan adam da ubangiji irin zikiri. Zikiri allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Mutanen da suka yi imani zuciyarsu take samun nutsuwa da yawan ambatan Allah. Allah shi to dama ai da ambatan Allah ne zuciya take nutsuwa. Idan ka samu zuciya ta nutsu a cikin Allah tabaraka wa ta'ala, to bata samu haka ba sai da yawan zikiri. Zikiri ambatan Allah, daga murya da ambatan Allah, manzo Allah ya ce munafiki baya iya, munafiki baya iya yi. Shi sa ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa iya ambatan Allah sai dan kadan. Idan ka ga mutum yana ambatan Allah da yawa,
to wannan alama ce cewa wannan imani ya zauna a zuciyarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseera, ya ku mu'mine ku ambaci Allah ambato mai yawa. Malamai sun ce duk ibada Allah ya yi mata haddi iya wacce za a yi, amma ban da ambatan Allah. Ambatan Allah, Allah ya ce a yi da yawa. To abinda Allah ya ce a yi da yawa, to ba a san yawan da za a yi ba. Ka duba duk abin da shagalin da ke cikin duniya, Allah ya ce mata a duniya kali, duk wannan jin daɗin duniyar nan abu ne ɗan kaɗan. To abin da yake ɗan kaɗan a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, kai ko mai yawa ne a wajen ka, to ya inda shi kuma ya ce mai yawa. Kuma ambatan Allah ne, Allah bai faɗi cewa ga wani hali cewa Allah zai na yi kuruna Allah kiyaman wa ƙudan wa ala junubihim, masu ambatan Allah a tsaye da masu ambatan Allah a zaune da masu ambatan Allah a kwance, mana a kowane hali. An tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala ha akan halin Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da zikiri, tace yazkurullah fi kulli ahyani, mazala a kowane yanayi yake na ambatan Allah, a kowane yanayi yake yana tafiya yana ambatan Allah, yana zaune yana ambatan Allah, yana tsaye yana ambatan Allah, ko da yaushe ambatan Allah yake. Shedan yana wato jan iya kawo ma hari, amma a lokacin da baka daga murya da ambatan Allah. Idan mutum ya daga murya da ambatan Allah, to inda shedan a wajen ba zai ba wajen. Amma idan ya ga baka daga murya, to yana ganin damarka sai ka yi da gaske. Amma da ka Allah zikiri, to shedan ko zai gudu daga wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito cewa ku ambaci Allah har a ce muku mahaukata. Ma'ana ambatan Allah da munafiki zai ce wancan mahaukaci ne. To san ka aka fara cewa mahaukaci, to sannan ka fara hawa daraja ta zakirun Allah kasira, masu ambatan Allah da yawa. Domin faɗin ambatan Allah, wani sahabi ya kawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan hukuncin wato binne mutum in ya mutu da daddare. Sai aka kawo shaidar cewa ga wani hadisi na wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo bayan sallar sha da dare wajen Annabi, sai da Annabi baya ne, sai ce ina ya tafi, sai aka ce janaza ce aka yi. sai ce sai na tafi baki a can makabarta, sai na je ko na samu janazar ake yi, har na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga makabartar, ya shiga cikin kabarin da kansa yana cewa ku miƙo shi. Ya ce na yi daidai lokacin da za a saka shi cikin kabari. Ni ji maza Allah ya ce na wuni ni sahiba ku miƙo mu abokin naku, ni zan saka shi kabari da kaina. Ya ce a zuciyata sai na ce ka, amma wannan ya cafa, wannan wani rabo ne haka maza Allah ya shiga kabarinsa kuma da kai shi ma zai saka shi. Ya ce da na matsa ina dubawa sai na ga ashe wanda ya mutu mutumin nan ne da yake daga murya da zikiri, shi ne wanda maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yakan nuna muhimmancin sahabbansa, ya yaba musu akan abin da suke don nuna wani ma ya irin wannan, wani ma wato irin abin da maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa wani daga cikin sahabbansa, saboda kaunarsa da yake yi. An kashe shi a wajen yaƙi, a yaƙin Uhudu, a lokacin da kusan bayan an kashe mutum 70 a musulmai, to waɗanda ba a kashe ɗin ba tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda a jikinsa ba jini ba ya zuba, amma da raunin da sai jini na zuba a jikin shi. Amma wani sahabi ya ce abin da ya bani mamaki, da aka ɗauko wani ya faɗi wani daga cikin sahabban, ya ce bayan da makara sai dantsan manzala. Ya ce ba a sa shi a makara ba, manzala ne ya tallafe shi a cikin dantsansa, yana rike da shi a haka ana haka kamar. Ya ce sai da nan lura jikin ƙorin manzala kuma jini na zuba, wato akwai rauni a jikin Annabi a kafarsa har jini yana biyo kafar shi, amma kuma gashi ya rike wannan yana tsaye da shi kuma ana haka kamar. To kaga wannan ba karamar kulawa ba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da nuna, kuma wanda aka yi wannan ɗina ma kusan wato bawa ne, maulan ne, ko baka fata ne ma, amma har haka manzala dai ya nuna girman musulunci da nuna izza ta musulunci na cewa kowaye ya musulunta to ya zama azizi.
kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wallahi izzatu wal rasuli wal mu'minin ya zama azizi. To ambatan Allah abu ne mai girma kwarai da gaske, abu ne wanda yake narka zuciya, abu ne wanda yake gaugawar sadabawa da ubangijinsa. in dai mutum yana yawan ambatan Allah sawan a asirce yake, sawan yana bayyanawa, sawan daga murya yake yi, to kowanne abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala, kuma abu ne wanda yake tsorata kafirai. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In an gama da kafirai a wajen yaƙi, Allah ya ce kowa ya tsaya inda yake ba ja da baya, ya ce sannan kuma ku ta zikiri, ku ta daga murya da ambatan Allah. Wannan shi zai jawo zukatan kafiran su kare kuma ku yi nasara a kansu. to yasa Allah tabaraka wa ta'ala ne ce wazkur suma rabbika, ka ambaci sunan ubangijinka bukuratan da safe wa asilan da yammaci. kamar yadda ka san tasbihi haka zikiri ma yake. Tasbihi ka san an ambace shi da sigar mali, an ambace shi da sigar amri, an ambace shi da sigar mudari a alkurani. za ka ta sabbi isma rabbika al'ala, wato da sigar amri kenan ka yi tasbihi. za ka an ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftaruna, idan an ambace shi da sigar mudari, an ambace kuma sabbaha lillahi da sigar mali, an ambace shi da ayi da yawa ma'ana na jam'i, an ambace shi da sigar mufradi. haka shi ma zikiri kaga anan da sigar mufradi ne, wasu kurisma kai kadai ka ambaci Allah. a can kuma ya yi wani uzkurullah kasira, an haɗu cewa da yawa ku ambaci Allah ga baki da, ma'ana mutum ɗaya zai iya yi, mutum da yawa za su yi. a kuskure ne wani dinga zaton cewa in an daga murya an ambaci Allah to ai an cika wa Allah kunne, ko ku an rera Allah, har mutum ya dinga cewa ai in ba maka ne kama irin wannan kiran, a'a yau shi ba mai yaushe za a kira shi ba da ba Allah ba. ai Allah ake kira, Allah ne ya umarni da kansa ya ce wasu kurisma rabbika. Allah da kansa ya ce ku ambaci sunan ubangijinka, ka ambaci sunan ubangijinka. to kuma Allah ya ce sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi, da wanda yayi a bayyane da wanda yayi a asirce. Allah ce ni a wajen ɗaya ne, ba kusa nake ba balantana, wato ba nesa ne ma ba balantana ka zaci sai kayi da ƙarfi ne zan ji, kuma ba in kai ina kusa ba za ka cika mun dole. haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum la tad'una al-asamma wala al-ga'iba, wanda kuke kira ba kurma bane ko wanda baya, fa inna ma tad'una sami'an basira, wanda kuke kira mai ji ne mai gani. to saboda haka zikiri yana daga cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da shi, kuma yana daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tajribi a kansa, kuma hadisai da yawa gashi nan sun zo akan maganar wato inna lillahi mala'ikatan sayyahina yaltabisuna hilqa zikr. Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu mala'iku masu yawo, su wannan aikin su yaltabisuna hilqa zikr, wato suna neman da'irar da aka haɗu ana zikiri, ita suke nema kawai. da sun ga wannan da'irar to za su dinga yan uwansu shela, ku taho ga abin da muke nema nan, ku taho ga abin da muke nema. idan sun zo za su haɗu su kewaye wajen, ba za su bar wajen ba har sai masu zikirin sun daina. idan masu zikirin sun daina, mala'iku za su koma wajen ubangiji ya tambaye su bayan ya fi su sanin daga inda suke, daga ina kuke. ai daga wajen bayan ka ne muka same suna ambatan ka, ba abin da suke sai ambatan ka sai tsarkake ka. to me suke nema a wajena? suka ce gafara ka da aljanna ka suke nema. to sun ga aljanna ta wanda ya ce a ba su ganta ba, da sun ganta ya ce a da sun fi haka neman ta. to me suke tsoro? ce azabarka. to azabarka sun ganta, suka ce da sun ganta ba, ce ai da sun fi haka gudunta. ya ce to ku shaida a rubuta sunansu ga baki daya, ina shaida muku cewa dukkansu na tserar da su daga azabata, kuma na wajabta musu aljanna. mala'iku suka ce za su ce wa Allah a
duk wanda ke wajen akwai wanda ba zikirin ya kawo su ba, kallo ya kawo su ko wani abu ya kawo, Allah zai ce ku rubuta su qaumun la yashqa bihim jalisu, yace su wannan da kuka gani wasu irin mutane ne wanda ya zauna da su ba zai yi tsiya ba. To duk wannan fa'idoji ne na zikiri, fa'idoji ne na zikiri wanda idan da su ne ake yanke daji, da su ne ake tafiya, kuma suna da wa kaga zikiri abu ne mai sauki a kalma, to amma yana da nauyi a zuciya. Za ka ga musulmi tangar, amma da za ka ce kwallon zikiri ba zai iya ba, sai dinga jin ko za su wani za su yi mai dariya, su wani za su kalle shi, ai za a gama ya zama wani taho muje. Abin yana da nauyi amma kuma ga shi da sauki. To mazala ya ce ba wani abu ne kawo wannan ba, zuciya ce take da tsauri, shi zikiri shi yake riddiga zuciya ya mata tilis. Amma zuciya dan adam sun makasar ƙulmu kuma ba da zalika ba yi kal hijarati aw ashad da kasuwa. Zuciya dan adam Allah ce tana bushewa ta zama kamar dutse. Allah ce kai tana mun dutse kwari. To zuciya wanda ta bushe ta zama kamar dutse, to ya zai da ita? Babu abin da zai mata tilis sai zikiri. Ambatan Allah shine kawai in ana yin wanda da yake tsaura, to da ambatan Allah sai ka same shi mai taushi, la ilaha illallah ta riddige shi, ya zama abu mai sauki. Allah ya samu dace. Wa min al-layli, wa min al-layli Allah tabaraka wa ta'ala ce da dare kuma fasdullahu kai sirra da shi. Anan malamai sun yi istinbadin cewa la'alla abinda Allah yake nufi da waskur suma rabbika bukratan wa asila, to sallolin azhar da al'asar da sallar asuba Allah yake nufi. Wa min al-layli kuwa da Allah ce fasdullahu, to sallolin magariba da isha ake nufi, saboda Allah tabaraka wa ta'ala yayi bayanin mu yi sallah, amma lokutan sallar da su zo kuru-kuru a alkur'ani. Mazala shi ya fito da lokutan sallar ya yi bayani, ko da a hadisin muwaɗa Imam Malik ya kawo hadisi na wato annabi sallallahu alaihi wasallama, wani daga cikin wato sabon mazala sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa lokacin da mala'ika jibrilu ya zo ya nuna mazala yadda ake sallah, kowace sallah sai da ya zo a kwana biyu, ma'ana a lokaci biyu daban-daban. Idan ya zo a farkon lokaci kuma gobe sai zo a ƙarshen lokaci, idan ya zo a farkon lokaci gobe sai zo a ƙarshen lokaci. Har sahabin yake tambayar dan uwansa yake cewa a kana nufin lokutan sallah ma jibril ne ya kawo manzala sallallahu alaihi wasallam? Sai ce abin da nake nufi kenan, domin inna salata kana Allah mu'mina kitaban mawquta. Sallah wani abu umarni ne wanda aka sa masa lokaci, kowane yana da lokacinsa. Domin wani ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ganin yadda manzala yake yin sallah asuba, wata rana a fito da duku-duku a yi sallah asuba, wata rana gari kuma sai ya waye sai a fito a yi sallah asuba. To nan da ya ce ya rasu da wai yau shine lokacin sallah asuba ne. To da manzala ya ji mai tambayar sai ya shiru kamar bai ji ba, shi ma mai tambayar da dai tabbatar da an ji abin da ya faɗa ba amsa mai ba, sai ya shiru, saboda mazala ya tarbiyyance su bisa tarbiyyar cewa in kuka ji na yi shiru ku kyale ne. Sai ku yi kyale annabi sallallahu alaihi wasallama. Gobe da za a yi sallah asuba alfijir na hudowa sai mazala ya fito sai sallah asuba. Dama shi annabi sallallahu alaihi wasallam kusan kamar a cikin gidansa masallacin yake. To abin da yake nuna musu, idan yau ba a makara ba dan da na masallaci ya cika, to mazala sai ya fito a yi sallah. Amma in yadda dukkan alamu an makara, masallaci ɗan ramai haka, sai manzala ɗan jirkinta don mutane su ƙara shigowa. To shi yasa dama ake cewa ba wani abu yasa kaga a nan ƙasar ana yin sallah a zahar da ƙarfe 2 ba, sai wannan dalilan. A ƙa'ida ta annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci ko lokaci yayi ana jirkintawa don zuwa mutane. Dalili na biyu kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah azhar idan zashtadda harbu fa abdu bis salati, a lokacin zafin rana to ka ku gaggauta yin sallah azhar, ku dinga jan lokacin sallah azhar
sai rana ta ɗan yi sanyi sannan ku yi sallah. To tun da Ibrahim zala ya ce a sanyaya, ma'ana a ja sallah a zahar har sai rana ta yi sanyi, sannan kuma in a masallaci ne a saurara da sallah, kar a gaggauta sallah har sai mutane sun taru kamar yadda yake a sallah asuba. To shi sa haka a nan a masallatan ana yin sallah azhar da karfe 2 saboda ba wai kawai da ka ake yi ba, da hujja ta annabi sallallahu alaihi wasallam. amma duk wanda ke zance dan garin nan ne ya san cewa shekaru ba za a iya cewa daga shekara kaza ba, babban masallacin juma'a na cikin gari in karfe 1 na rana za a kira sallah azhar, amma ba sannan za a yi sallah ba sai da azhar, sai karfe 2 kuma. abu da ake nunawa sallah azhar ta shiga tun daga sannan a yi karfe 1 na rana. an bi shekara 70 ana yin haka a Kano. in dai karfe 1 ta ne to masallacin cikin gari su kira sallah. sannan kuma akwai wani za ka ce sallar 'yan kasuwa, dama a garin duk 'yan kasuwa karfe 1 suke sallah. fiye da shekara 70 wannan shi ma haka ake. wannan yayin da ya zo yanzu ba wani abu bane sabo na cewa da ba a yi karatu sai yanzu aka yi karatu. a dama akwai karatun, akwai fahimtar, amma dalilin da yasa ake jan azhar a kai ta karfe 2, annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce a saurara ta kai tsakiya, sannan kuma ya ce kuma ƙara saurarawa saboda yawan jama'a. to shi wancan mai sallar asuba dan ya yi tambaya, shi sa manzo Allah nan sai fito da wuri sai ya sallah, ba a kula ba da an tarko a taru ba, tunda wani ake so a ba amsa. nan dai manzo Allah bai ce komai ba, washe gari kuma manzo Allah sai ya ki fitowa, sai da gari ya waye yadda kowa zai iya shaida kowa, dan sun ce wani sai in muka yi sallar asuba ba ka iya gane da kusa da kai saboda duhu. to amma nan sai aka bari sai da gari ya waye, sai manzo Allah ya fito yi sallah. sai ce ina mai tambayar lokacin sallar asuba shekaran jiya? sai ce gani. sai ce je kaga lokacin da muka yi sallah? ya ce na gani. ya ce kaga sun da muka yi sallah yau? ya ce to duk lokacin ta ne, daga wancan zuwa nan lokacin ta ne. annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya zama da an yi sammako da sallah, amma idan ya zama da sammakon zai sa da yawa za a rasa jam'i ba, to mazala sai dan saurara, saboda an samu wani dalili na makara ko wani abu, to sai mazala dan saurara gari sai ya waye, shikenan kuma sai a yi sallah, amma ba wai sannan lokacin ya fita bane. wasu biyu kuma kai wa Allah tasbihi lailan da dare da wilan ai mai tsawo. shi ma na malamai suka ce da Allah abin da Allah yake ne ai sallar ta dawi shine wato irin abin da muka baro a baya cewa kullum laila illa qalila nisfu wa qismu qalila aw zira alai, shine ne kamar ta kaddama. na'am inna haula'i yuhibbuna al-ajila wa yadhuruna wara'ahum yawman thaqila. inna haula'i hakika wa'annan ko wa'ancan ma'ana kafirai kenan, yuhibbuna al-ajila suna son gaggauciya ita ce duniya, wai zaruna suna barin wara'ahu a bayan su yawan wata rana take sakila mai nauyi, ai shadidan mai tsanani, ai yawan kiyama da sanar kiyama la ya amalu lahu, ba sa yin aiki dan lahira, sai dai kullum himman mutum aiki dan duniya. kaga wannan shine wato gaggauciya yake so, a ajila shine duniya, amma kuma ya bar lahira bai mata komai ba. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. نحن خلقناهم الله تبارك وتعالى يقول موني muka halice su, washadadna kuma muka aikawaina muka karfafi asirahum gabobin su, ai Allahun gabobin su ba su lamu daga bansu ne. wa idza shina in mun ga dama in Allah tabaraka wa ta'ala